Ɗaya daga cikin mawaƙin da ya waƙe wato Abba Kabiru Gida Gida wanda ya waƙa mai suna Abba ka cika gwarzo. Tuni dai a cikin 'yan kwanakin nan an yaɗa labarin cewa fa yana fama da matsananciyar jinya kuma dai tuni mun ga gwamnan jihar Kano wato Abba Kabiru Gida Gida ya kai mai ziyara domin ya duba ya jikin nashi yake. Sai dai a hoton da muka samu wannan bawan Allah fa an bayyana cewa ko magana baya iya yi bayan ganin gwamnan jihar Kano a gaban shi sai dai zub da hawaye na ƙaunar da yake wa gwamnan jihar Kano da kuma ganin cewa gwamna ya damu da shi a lokacin da yake cikin wani hali. Wannan kaɗan daga cikin rahoto ne wanda wato Dokin Ƙarfi suka kawo suka bayyana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba mutuwa kai ba dai rashin lafiya ce. Al'umma mu ji tsoron Allah mu zauna lafiya da kowa. Wannan fa shi ne kusan waƙa wanda ya yi waƙar Abba ka cika gwarzo, yau ga shi Allah ya jarabce shi da matsananciyar rashin lafiya. Ga gwamnan jihar Kano ya je duba shi domin ya ga ya jikin nashi yake, amma sai dai baya iya cewa uffan, sai dai zub da hawaye. A koda yaushe rashin lafiya kan iya zuwa kowane irin yanayi, sai dai addu'a guda ɗaya ce, Allah ka bamu ikon cin jarabawar da ka ɗora mana. Dukkan wani hali da ɗan adam ya shiga za mu iya bayyana cewa mai daɗi ne ko mara daɗi ne, ƙaddara ce daga Ubangiji kuma sannan jarabawa ce wadda za ma a nan duniya. Shin za ka cinye ko kuma dai akasin haka? Amma dai abin da gwamnan jihar Kano ya yi shi ne abin da ya fi ɗaukar hankalin mutane game da nuna ƙauna da kuma ganin cewa ya damu da al'ummar shi da kuma mutanen da suka nuna kishi a lokacin da yake shi ba kowa ba ne ba, lokacin da ke takarar neman gwamnan jihar Kano suka waƙe shi ba tare da ko sisinsa ba. A yanzu shi ma yake biyan su abin da suka yi. Wato like kamar irin bashi ne mutum ya karɓa kuma ce kamar bashi ne aka baka a yanzu kake saukewa. Wannan mutumi ba wai siyansa kai ba, a'a kawai tsananin ƙauna ce da kuma ganin cewa yana da hope a kanka na tsammanin cewa za ka yi wani abu mai amfani ya sa ya yi wannan abu. Tabbas abin da gwamnan jihar Kano ya yi ya ɗau hankalin 'yan jihar Kano kuma sannan wannan abu ne wanda ya ƙara burge mutane sosai ba ɗan kaɗan ba. Allah ya ba shi lafiya.